Labarin cin gindi babi na 8. A hankali nake lasar fatar durin, ina goga gefen harshe na kamar wuƙa. Ina yanka kofar durin yayin da nake jan fatar leɓen durin ta da leɓa na. Ina soka tsinin harshen cikin durin ta tana faɗin wash. Zaka kashe ni da daɗi. Ina ci gaba da shan gindinta tana wash. Yayin da ɗayan hannu na ke ci gaba da matsa nonanta, yayin da ita kuma ke ci gaba da tsotse min bura tana matsa ɗuwaiwaina. Ina jin daɗi. Haka muka yi ta yi ina shan gindinta. Tashi na yi na kama nonon, dama ina tsotsar shi, yayin da ɗayan hannu na ke matsa ɗayan nonon. Nonon nake tsotsa tsut tsut tsut. Ina matsa ɗayan nonon yayin da nake soka kan burar a hankali, sulub sulub cikin durinta. Wash. Durin ya matse min bura, amma haka nake ta cusa burar tana ratsa cikin durin, ina ta danna ta